amarya ki zo ki taka, ango ka zo ka juya tunda dai bikin ku za a yi, ango kana ta murna. Amarya ki juya dan Allah na taho bikin ku tunda dai a yanzu ku ne kuka zam yan gata gunna. Dan Allah zo ki taka, amarya ki zo ki juya, ango ka zo ka taka, kawaye ku zo mu juya, abokai mu zo mu cashe tunda dai bikin Farida muka zo muna ta murna. Abdalla zo ka taka tunda dai biki ake yi na fito ku zo ku juya. Na zo ina ta waka tunda dai na zo gare ku dan Allah sai ku juya. Na zo maza da mata waka ake da rawa tunda dai na zo bikin nan dauki nake da suna ku juma ku gane sunan tunda dai ana bikin ku. Farida ki zo ki taka, Abdalla zo ka juya, daga waye na taso na taho biki na yan gata. Abinda za na ce muku ku danta duka junan ku rike ta sirrin kuɗi da yau bakin dace da ke da dangin Abdalla. Na zo ina ta baitin waka ku zo ku taka, amarya ki zo ki juya dan Allah karki manta, dawaye ku zo ku taka, dangi mu zo mu juya, amarya ki zo ki taka. Farida kina ta murna, Abdalla zo ka taka, Asma'u na gane ki kin zo kina ta taku, murnar ki yau kin nuna Allah ya bada sa'a. Aisha ki zo ki juya tunda dai kina ta murna, na zo ina ta baitin wakar amarsa ango, ke ma ki zo ki juya, Zainab kina ta murna. Wakar gidan bikin ku muka zo muna ta murna, Zainab ki zo ki taka dan Allah karki manta, Tasin ki zo ki juya, Khalifa ka zo ka taka, murnar gidan bikin ku ka san ana ta murna, Tasu muke ka gane, Iyo ka zo ka taka tunda dai kana ta murna, ka gansu sun ka tasu ango amar su ga su tunda dai ana ta murna, kai ma ka zo ka taka. Ladidi sai ki juya tunda dai kin zo bikin nan, ke ma ki zo ki taka tunda dai ina ta baitin wakar amarsa ango, wasu na ta kallo wasu koliki suke ku taka. Iyaye amarya ga ku tunda dai kuna ta murna, na san ba za ku share, ku zo mu je mu taka. Allah ya bada sa'ar auren Farida Abdalla, ku zo muna ta murna, mawaye ku zo mu taka, aure ku zo mu taka, yayye ku zo mu taka, kowa ya zo ya taka. Na zo ina ta baitin girma ku zo ku juya, dan Allah zo mu tashi, dan Allah zo mu taka, mata ku zo mu taka, da maza a zo a taka, ban waka inda ba mata to ku zo mu juya. Ango ina ta gaishe ku, ka zo ka rika matar ka ku je ku huta, Allah ya bada sa'a ki rike shi karki manta, ki Farida ya zamo naki abin fahar gare ki tunda dai yana ta son ki kin gansu sai da koki. Abdalla karka manta ta zan mutu fa matar ka, ka rike ki da sha hakkin ta yana akan ka. Farida zan zo ku koma, mai son ya zo ya gani ko ya zo ya ji ni, ya kira ni ko ya tilfan wannan namba ita ce 081 080 44 ko kuma 090 42 77 89 16. Na gode, sha biki lafiya daga naku Ahmad na Malaysia.